Maryama, Maryama, akan cukup mai sana jura. Yawa Salim, ina zaka je haka? Wallahi zan je in siya wa mama fura ne. Na ma hanyar zan bi mu je ko? Hanyar zaki bi? Ke to shikenan mu je. Ka bai ni dama in ba ka so yi zama. Yawa Salim, gwagar da Allah ya sa ni tuna. Ina da wani tambaya in yi maka? Ina sauraron ki. Shin Salim, yaya ake gane soyayyar gaskiya? A lokacin da kake tunanin mutum, zaka ganshi. Da zarar ka ganshi kuma, zuciyarka za ta motsa. Shine son gaskiya. Na baka sunan Maryam. Ya naga kin tsaya? Salim, ai dole na tsaya. Hakikanin gaskiya da ba soyayya nake ba, sharme kawai nake yi. Amma yanzu na tabbatar da ina hakikanin soyayya. To, amma kuma wanda kike so ya san kina san shi kuwa? Na fi kuwa. To, indai haka ne kuwa gaskiya ya kamata ki gaggawa sanda da shi kina san shi. Domin ba haka ba kuma garin kallon ruwa kwaɗo zai miki kafa. Sadi, ai wannan kwaɗon ya riga da yayi min kafa. Kai kokarin da nake yi yaya zan yi fito daga cikin ruwa. To, amma ko zan iya sanin waye wannan wanda kike so? Da kai zan zauna da'iman masoyin Maryam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Zuciyar da ba Maryam ba ta san da so ba. Nuna, yale. Alƙur'ani gudanar da ishara kin da zaƙin wannan. Tun zamanin saddana. Da ma baka cata gwanon malam Sidi ba kenan. Nuna. Haka ne na kuma ba. To malam Sidi gonar almajirai ko gonar rafi? Ah, to malai. Makare na mu. To kai in banda abin ka garba, kai zamanin saddana kana ina? Haba, ya ma haka na faɗa. Oh, kai ba ma ka san ka faɗa ba? Ka. Lalle raken na yau. Dan ma wata gonar makarfa ce. Kai mutum? Eh? Ga Nusheba. Nura. Ga Nusheba. Haba. Nusheba kuma. Haba. Kan gaba. Ala ita ce. Kan mutum san nan sarki a. Ya ganta ya boye raken. Kuma ina da yadda a kawo wajen mutum ne da. Ko? Bari da bari. Sai mutum da. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Nisai ba? Ku ne kiyar. Wallahi kuwa. Wallahi ku Nisai ba, sai ina haka? Zan je gidan mutum ne. A'a, kai. Dama ai tatsu ne ke zana san ba ta wuce ta goge. Wajen Maryam ko? Eh. To mu je raka ji. To ba matsala. Garba, Nura, na yi cikin gari. Sai mun shigo kenan. Salim, ka manta raken nan na aljihunka ba. Raken aljihunka na tambaya. Nura, kai ya ƙarya. Wai ka gaishe na shan rake yake tona haka da hannu. Good. Ki san menene damuwata, matsalata? A'a. Wato yayin Maryam a yanzu maganar da nake miki har ɗan daba ya haɗa da shi wanda wallahi billahi ba gaba ɗaya hankali na a tashe yake har umma ta ji wannan magana. Abin ya ban mamaki, ita Maryam ba ta sani ba. Wallahi ne sai ba, har yanzu Maryam ma ni so nake in ganta in je wayya ake ciki ne. Ba matsala, kaga yanzu zan je gidan. Komi kenan zan jiyo maka labari. Amma in ma bai yadda ba kaga za mu iya hada shi da Hajjesu.
in na su kenan kaga duk abin da aka bace umarni waya duk abin da ta bashi umarni yana bi kakkara mu zan je in jiwo maka ba matsala bane ba ba matsala ni bari in ce gidan ko mi kenan zan ga ma mu je in taka miki to ba matsala na gode wallahi kin ji dai matsalan da Allah ya amma ina gani mana tunda ni ba makawo bane to amma shine zaka wuce ko gaishe mu ba zaka yi ba gaisuwa ku asuwa kai ga iya bakinka in ba haka ba za mu cinye ma tafiya lauje eh oga amma fa jarumtar yaran nan ta burge ni awa oga waye shi zan so in san ko kai wane ne haka kawai ba dangin iya ba na baba ka san ko ni wane ne wannan abu ne mara yiwuwa dan haka kun ga tafiya ta lauje eh oga zan so in san ko shi dan wane ne an gama oga sannan kuma shi din da me yake takama aba oga waye shi domin idan oga ya dawo ya ji labarin abin da yaran nan yayi mana mu kanmu ba za mu ji dadi ba an gama oga da da yake tambaya ki sace nake zaman jira na kasa da kace ni kage yadda ake da shi lalle da tashi sana tashi kawai nan aiki ko ke so ya gida ya bacewa bacewa kuma da ta bacewa ki san menene yanzu dai kafin komai ina umma ta umma umma wannan dalilin shi ne yasa na dauko kuma zuwa wannan kauyen ba tare da na ga mata menene dalilin da yasa na dauko ta zuwa wannan kauyen ba sai tambaya ta take yi na gagara ba ta ansa Salim amma ka san cewa ya kamata ka fada mata ko ba wai ta ji kai tsaye ba Salim ka san cewa kai ne rayuwa ta ba zan iya rayuwa ba tare da kai sannan ka san cewa ina son ka ina kaunar ka ban tunanin akwai wani abu da zai iya rabu gaskiya ne Maryam babu wani abu da zai shiga tsakanin mu da ke ko kuma ya raba mu amma kin san menene matsalar Maryam na gagara gane cewa menene dalilin da yasa wayya yanki ba zai taba iya daina wannan tsanar da yamin ba menene masa ne Salim kenan so nawa zan faɗa maka ka daina damuwa da wannan yayin nan ka san cewa ni ce zan aure ka tabbas na san cewa ke ce za ki zauna da ni sannan kuma ni zan zauna da kai tabbas Maryam sannan kuma ina cikin zuciyarka kin cika zuciyata ta yadda babu wata wadda za ta iya tunkarar ta falantana har ta samu gurin zama to ka sa a ranka wannan shafin mun riga da mun wuce shi mun dade da wuce shi an riga da an rufe shi kin tabbata na tabbata Maryama ce
Allah bai hana bayi ba sai in bani wasu ne. Dai zo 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 nan. Ko baka ji ne? Waye Salim a cikin garin nan? Wa? Salim waye Salim a cikin garin nan? Tambaye ka ake fa. Salim ni ba san wani Salim ba. Na mu sassara ka fa. Waye Salim? Na ce muku ni ba san wani Salim ba. Baka ji ne? Eh mana. Baka san shi ba? Ni ba san wani Salim. Waye Salim a cikin garin nan ce? Ni ba san wani Salim ba mana. Ware ware. Zona, Zona, na. Ya kuri kani. Waye Salim a cikin garin nan? Salim. Eh. Ban san shi ba. Ba za ki faɗa mun waye Salim ba? Ban san shi ba. Lauje. Eh uga. Tambaye ki ake fa. In kika mana ƙarya jikin ki zai gaya miki ba. Wallahi ban san shi ba. Mazaina. Yina. Manausa a cikin garin nan. Lai umma Musaiba lafiya yanzu kin ake ni ina hanyar dawa na hadi da yan daba suke tambaya na waina yaya na Salim yan daba ma yan daba to me kuma hada Salim da yan daba umma hada wukaki ikwa Allah umma yanzu to abe shi a kira shi kar sa hadi da shi banda abin ki Musaiba yanzu ina zan shiga neman Salim a garin nan na san inda ya shiga umma muna cin gida zaman mu lafiya kalu ya kawo mu inda za a kashe mu ba biyo Maryama bane mun shiga uku ne wace irin soyayya ce Allah ya sa mu dace shiga ciki to zo ki wuce zo ki wuce zai dawo ya same ni Maryama Maryama Jura ba ciki ko a kasiri Maryama Musaiba ina so ki faɗa min me ya faru da ke yau yaya da zo mata aike ni ina yin dawa na haɗi da inda ba Yan daba kuma kai suke nema ni kai Salim na'am wai me halakar ka da yan daba me ya hada ka da yan daba suke neman ka umma gaskiya ina ganin ko babu wanda zai hada mu wannan cirin ko tugun sai yayin Maryama saboda kin san tuntun ya riga ya tsane ni amma na san me zai faru na san bakin zara karki tashi hankalinki umma babu abin da zai faru da ni ta yaya zaka ce kar in damu bayan ga damuwar na tun karo mu sannan ka ce kar mu damu ai damuwa ta zama mana dole umma na san kin yadda da ni tunda na ce miki ba abin da zai faru ni na san inda zan gano bakin zara shikenan
Umma, dan Allah ki kwantar da hankalinki. To yanzu zan je in dawo. Ta za ka yi? Lalle yaya. To ina za ka? Kin san menene kanwata? Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru da yayanki. Yayi da wuka fa na gansu. Karki damu. Shikenan. Salim. Salim. Zan da ina dawo umma. Shikenan umma. Mun kawo kan mu inda za a kashe mu. Sunana Maryama Kaurai. Na san baki sanna ba ko? Ko Maryam ko? Ina so zan baki sako zuwa gurin Maryam. Magana ɗaya nake yi tak a rayuwana. Sannan alƙawari biyu nake yi a rayuwana. Idan nayi na uku bai da kyau ko kaɗan. Sannan idan ina son abu to dole sai na same shi. Ko ta halin ƙaƙa ne. Ina son ki gaya mata haka. Salim? Na'am. Ka san me yasa an nemi da mu keɓance a nan guraren? A'a sai kin faɗa. Salim, saƙo aka bani na ba. Saƙo? Aka baki kuma ki bani? Sako? Salim, zuciyata ne ta bani sako zuwa gare ka. Zuciyarki? Haƙiƙa Salim, tun lokacin da waɗannan marayun idanun nawa suka yi tozali da magana ɗaya sun fiskanka. Haƙiƙa duk duniyan nan, na ji babu wanda nake ƙauna, nake so, nake maradi, nake mararin kasancewa da shi idan ba kai ba Salim. Maryama. Mene? Ƙwarai da aniya. Alƙawari na ɗauka ba zan bar miki ba. Yura. Wani Allah na so ta mai ga. Me ke faruwa? Wai kuka san asalin abin da ya haɗa Salim da ɗan daban garin nan? Zai wuce a kan Maryam. Kan Maryam? Wato abin akwai rudani nake faruwa. That is shekaran jiya. Na zo zan wuce zan je gidan su Salim din. Fatam kawai sai na ga yan daban nan. Suna gani na ko sun san ni tare da shi ne ko menene ni ban gani ba. Sun san kawana. Kawai suke tambaya na wai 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 ina Salim. Sai ka ce musu me? Ah kai yo hauka nake wallahi tsaya ne ban san shi ba. Baka san shi ba? Eh ha ka ga ba ni kunya mana. Kai kai ma kana nufin kana jin tsoron su? A wallahi ina jin tsoron su sosai ma ban zan su din wofin su. Shi Salim din ka san ko shi wane ne? Shi ma shegen kan shi ne. Kai in ina tare da Salim ba wani dan daba da nake jin tsoron shi ba. Ha ba. Kaga ba ni kunya mana. Kan baka tare da Salim.